wani laifi dan kafiri irin wannan lokacin biki na Kirsimeti ka ce mai barka da bikin Kirsimeti, wannan babu haramci. Ce ta hanyatul kuffar bi ayatin, wannan babu wani haramci a ciki, sai dai idan wannan kafirin bai yaki ne. Wanda suke haramtawa suna tsanantawa ne, suna cewa idan ka ce ka hana happy Kirsimeti kamar ka ce wa kafiri kana taya shi, kana yi masa murna da cewa annabi Isa dan Allah ne. Shi kuma wannan shi ake ce masa ilzami, ma'ana ka yi abu sai wani ya fassara aikinka da abin da shi ya fahimta, kuma sai ya ce wannan fassarawar da ya maka da shi zai maka hukunci. Wannan rashin adalci ne. Ba a yi wa mutum hukunci alhalin yana a rashe yake aikinsa da abin da kai ka fahimto wa kanka. Ana yi mutum hukunci ne da abin da ya bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk mun karanta suratu Ali Imran. Sura Ali Imran ta sauka ne akan Nasara nan Najran. Gari ne a Yaman, suka zo debate za su yi da annabi akan cewa annabi Isa dan Allah ne ko kuma shine Allah ko kuma shine dan ukun Allah. Abin da ya kawo su kenan. Amma da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya sauke sun yi kwanaki da yawa kuma a masallacin manzon Allah. Kuma lokacin da suka shigo suka zama manzon Allah ya sallar la'asar. Su ma lokacin yayi daidai da za su yi tasu ibadar. Suka tashi suka fita suna neman gun da su kebe. Manzon Allah ya ce me za su ce lokacin ibadar su ne, ce su yi a masallacin. Wannan kuma yana da a tafsirin ka duba man hajaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'ala nadu abna'ana zahabin. Nadu abna'ana, manzon Allah ya ce ku yi ibadar ta. Suka yi ibadar su har malamai ce ba su taba ganin ma mutane irin su ba. Manzon Allah ya musu irin wannan mu'amala. Suka yi ibadar su ta Kirista a masallacin manzon Allah. Yanzu kaga irin masu wannan tsaurin yanzu yau a ce wasu kiristocin suka zo wata zawiya, aga sun je gefe suna wata ibada, kaga sai su yi mana irin wannan ilzamin, sai su ce duk kowa azami kirista ke. To ba haka bane, baka ilzami. Kaga qadiyar addini ce, ba za ka ce ai manzon Allah ya fi kowa kishin Allah, ya fi kowa sanin hadarin shirka, amma dukkanin abu saboda akwai wata maslaha, akwai wani abu da ake so a cimma, ba wai manzon Allah ya yarda da bauta wani Allah ba. Wataƙila wannan sakin fuska, wataƙila wannan ba su dama sai su musulunci musu. To ba zai yiwu kafirin da yake kuna ƙasa ɗaya, shi da sallah zai maka barka da sallah, amma kawai an zo bikin Kirsimeti in ka ce mai barka da Kirsimeti a fassara ka ce wai ka ce kana taya shi murnar annabi Isa dan Allah ne, wannan ba daidai bane. To wannan ayat ce asali la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku kafirin da bai yaƙe ku ba, bai kore ku daga garin ku, to wannan bai hana a samu kirki da nagarta tsakanin ku ba. To wannan sayyida Asma hadisin nata shine asali, babarta ta zo wurin ta a lokacin Hudna, lokacin da aka yi wannan sulhu na zalunci, aka hana manzon Allah ya karbi mutanen Makka in sun zo gunsa. Aka ce idan ma sun zo manzon Allah ya maida su. Manzon Allah ya karba dole sahabbai ba sa su. To a daidai wannan lokacin sai mahaifiyarta ta zo, tana son ta ziyarce ta, amma ta san akwai wannan ai raba tsakani. Ta tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi akwai dama zan iya karbar ta? Manzon Allah ce akwai dama. Kasancewar mahaifiyarki mushrika ce, wannan bai hana ki ci gaba da mu'amala da ita ba. Saboda haka ki sada